إذا اغتسلت امرأة ثياب زوجها كتب له لها ألف حسنة. Wanda ba ya kuya ce mai wanka ne. Wanda ɗaya mutum Allah ya ce, "Wanda ba ya mutum Allah ya ce,
في أي صورة ما شاء ركبك
يأتي أهل الإنسان يأكل وشيء يقول فيه ترى ولا وإما كذا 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 مين يقول كذا كذا ولا يقول كذا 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 amma da tabbata da ɗan uwan ka mutum ne ƙarya bil kuskure ne shi ne ku ka an samu gole wannan akwai shi da kariya da bari wa Allah na rubuta wannan da kake ji allazi khalaqaka shi ne wanda ya halice ka haka yake ko bayan an ta ba kuma waka ya dade ta ke cikin bari ba da ka ko da shi ya fasanta maka ime da siyasa في أي سورة كما يكتب وقت كما وجه كما ما حكى سورة كما ينزل أن يصاب سورة المسلم ينزل ما جوال من بعض يأتي على المسلم ينزل من أول أن يسمع كما يأتي وأقوى أتي سورة سورة كثارة سورة يقول لي لا ثم لما جاء الجواب من غير كذا كما تقول لي هل كذا أما تلقى الجواب dan adam ya hau keke ya hau mota ya hau majin ya hau jaki amma na tabbata ka ga dai jaki dabba ne akuya dabba ce ko akuya ga dai kan jaki tana tafiya tana tafiya kai ba ka dai ga mu idan ya kida akuya za ka ce kariya ne wallahi ba su bane amma cikin wannan gaba da Allah ya maka karfa wanda za ka dai na sai Allah ai ku aka fara an yi asara kuma ana cikin rubar da ya gara kowa yana so shiga aljanna kana da kawai man kana la ilaha illallah ta aljanna wanda yace la ilaha illallah zai shiga aljanna amma ku ka kuma maki idan kace kai da qur'ani ba ku ci in kace la ilaha illallah to ruhu da ku ka kawa la ilaha illallah wa ruhu wa jazatu badani banna to ita kuke cikin la ilaha illallah saboda an ka gona da yake wai yusabi abdi yawm al-qiyama ranar kiyama za a zo da wani bawa wa turan sayyatu za a zo da riya ko ayyuka da dama wai a duniya da kirka ne al-jariya al-yuzna al-musata al-amana al-yidi al-jibana sai kullu lahu sai Allah yake wannan bawa a zo nan gaba na yalla ce ba amma isa yake ne ni in ka kai kai yanzu kan da kake duniya tsakanin ka da ni ba ka ji kunya ba ka saba mu فيقول فيقول عبد صوته سي باوان يأجى مليا سي كل من إيبو ببكاء شديد كوكا من قلبي يمتل على البكاء وكذلك حديث الله ويقول الله سي الله يكي إن فرصو كتاة لا يدمع محمد لأن الجميع تكتل محمد يجيسو على كيف يجيسو على الجميع to Muhammad ya bari kai muta ya shaji ya yi da kan kai wanda Muhammad ne bari kai muta wuri da wanda yake Qur'ani da gaskiya ne wannan bari ka hanka rai ba wai Allah yake dora duniya in Muhammad ne ka bari maka wala bari ka tsaka halaka saboda ka ga Muhammad ne kan cewa na koyi maka wannan ne mun a duniya amma yanzu in kai haka ka dora ko a cikin wannan zamani ne Muhammad yana gaba da shi kenan ita ma wa Allah da ruwa kwarai kuwa yana gaba da shi wa ana aka dur hal wa ana aka dur aka dur laka yau zan ya ce maka wannan leto to da Allah ya ga bawai sai ya bi masa leto da ba shi kenan ba bayan ki a tattare da mu sai ya ce balkewa da kuka ga da kuka farko ya tura ni bayan kuma mun yi Muhammad sai Muhammad ya yi mun yi kuka dan Allah wannan ba ta duniya ba a taron yanzu dan Allah a taron tatuwa a taron tatuwa ɗaya na sabon garin Kano dan Allah ya tabbata ki da kuka wa wannan lokacin da zai yi ta wai sai da ya barke har Muhammadin ya jiyo ne sai da ya ji ne malam ba zan dawo ba ya kada wanda Allah ya yi bai ji ba da Allah ya lalace ce shi kada Muhammadin ya ji sai ce to Allah ya ce to na ya fi maka saboda kar Muhammadin ya jiyo ya ce shi bayan ki a shar jami'u sai ya zaki barkewa da kuka fiye da kuka farko
min fanni wai kukan sako da zama cikin ba ya tuma wani yin mamadu zai san mamadu sai zuwa ihun kukansa sai mamadu ya tuwo da kuri ya ɗaya ce ma wani ce kai Allah ya za ka yi mun haka jan Allah don Allah ku kalli a cikin nan fa fai kuli mamadu ya ilahi an ka al'amuran da ne kai ne ba mai tausayi masu tausayi kuma dan yayi banna a duniya yayi insanci ko za ka yi mun haka wannan ma gudun cin buci a karbar musulmi ne wata dole a wuce bane ce musulunci da bakin da musulunci da musulunci suke da ba to idan mamma da yawa Allah ba ta sai mamma da ya ce haƙuri wani kamar shi ne yawa ba dole a ba shi Faikunin rauti Allah ya ce, wa haku ruwa ka ya haɗe ne, haɓa masoyina, haɓa masoyina, ga ka gashi nan gefa. Shi ke Allah, akwai hankali a cikin al’ummar nan, wannan littafin sun yadda Annabi Muhammad ya zo da shi. Kuma sun yadda na Allah ne, idan Annabi Muhammad ya zo da Ƙur'ani kuma sun yadda na Allah ne, ko mutum ya karanta Ƙur'ani kuma ya aikata Ƙur'ani, wannan ɗan iska ya je an mai wannan alfarma a lahira, mu a ke mana alfarma da gaban Allah. Da muka ce littafin Allah zalla dai kadratu na dinila shafi 255 na tabarin hadisi wannan ba cikin mutunci ba da jahilci da ƙarya da rashin sanin Qur'ani kai ka taba ganin mutum ya zai da tayaye bi lahira kuma a lahirar har ne wa Allah irin wannan ka ji ba ai kan mutum da hadisin ba yayi wa Allah tawaye ba a gaban Allah din ba lahira kun kamar ku an ce shi na biyu ma sai daga ka ji a lahira ma ta ba Allah ne ga aljanna dan Allah ku kana nuna akwai kira ne ka da su kana bin ka ko Allah ta ce wai wai kai ka bar jama'a ta fara nan yanzu ba ku ganin yadda Allah ya ga wa Allah cikin Qur'ani ya ce amma sai to amma da ku ne da Allah Kau tu kalau kau kacau, kau macam ni.
kada na buɗe mai kowa sai wani aiki ya take kalar tura da Allah ce wace a gaban kama a faduwa ce wato kamar mu baki da muka zo mana ruwa gudu yanzu za mu tafiya ɗan tattaka mana in dai ya yi takur bakwai wajen raka mu a garin Allah Allah sama a taruwa ne Allah ya kulle mana kofin buɗe na guda bakwai don dai ma na yi a kula mu da mai yin biyan wuya da yana. Da an wani ajiyar a hannun da kusurki yawa ba. Wani kayi ba ko kai mai taku bakwai, to an kunna kofin buɗe. Idan kuma har ka kuskura kai taku takwas, fata halawa a yi kamar ya taɓa wa mujanna. Da an yi lalata ce to ka taɓa yin bako, ka raka shi ka yi taku takwas, ga kofin buɗe aljanna na guda takwas an buɗe shi wata ka zo. Jama'a raka ba ko ba kuma taku takwas. To kai wanda ba ka da hankali ne ga kan ruwa da taku na wani. Kuma zo kana da Qur'ani ka dauke ka za a huta. Taku bakwai kawai shi ke nan an ba ka aljanna. Shi ma da nan a turatu na fiye da shafi na fiye da shafi da ɗari biyu da goma sha biyar. Wani wani karatu na ke so. Mutum ne ballarsa ya ke gantakarsa ka ɗauke shi ka wato da kuka kalli karatun nan na hadisai duk wanda ka daina kokarin kare shi da ma ko wanda shi ne